Jamila Nagudu wace makaranta kika yi ne? Ai ba a rabu ba boko. Me? Ba na neman duniyan babu na neman lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina so ki sai baki da ilimi ko ɗaya kenan? Ko kusa ko alama? Ko na yin sallah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ai kin yi karatun Fatiha ko? A'a. To me kika yi a lokacin da kina yarinya baki karatu ba? To daga dai a ɗaura mana talla sai dai in mun dawo kuma mu je aikin gona. Hajiya da so ba na zan ce ke kika rike ta ba? Me yasa to baki sa ta a makaranta ba? A hankali za a mai da mutane Yahudawa. To me kika koya mata kenan? Yawo da guje-guje da tsalle-tsalle a kan titi. To gaskiya ni yanzu da kaina zan saki a makaranta tunda har yanzu baki makara ba. Na makara mana. Yanzu aka ce a je makarantar kuma ta ina za a fara? Baki makara ba mana. Ke dai kawai ki faɗa min idan kina sanyi. Idan ka wuce baka je makaranta kana yaro ban ka girma sai dai kuma ka haƙura. Kar ki damu da wannan, ke dai kawai ki faɗa min idan zaki. To in dai hakan ne ai sai a yi makarantar. Gaskiya yanzu ke dai idan na ce zan saki a firamare kin yi kursumemiya da yawa. Gaya mu wace makaranta kike so na saki? Sakandare. To shikenan ba matsala. Amma Aisha Tsamiya, da Allah ina so ku ɗauke ta aiki a kamfanin ku mana. Me za ta iya? Mata da ko primary school ba ta yi ba? A'a ko ɗan shara ne da goje-goje ai sai ta dinga yi muku ko? Za mu iya fita da ita. Kuma haka ne. To nawa za ku dinga biyan ta? Duk wata 20,000. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Haɗin faɗa. Hello, na kalala. Kai ne. Kana ina? Wallahi ina office. To kai maza ka zo yanzu nan na goni ya sassari wannan yaron naka wanda kake aika ya siyo ma wiwi kuma ya kwace zakar gaba ɗaya ya tafi da ita. Ƙwarai ma kuwa. Kutumar uba anan. Ƙwarai. Ka gane waye? To gaskiya dai ban san shi ba. Wace irin riga ce a jikinsa? Dogo ne baki kuma da bakar riga a jikinsa. Bakar riga dogo baki. Ƙwarai kuwa. Okay, an kai awa nawa yanzu? Yanzu nan fa. Zuwa da wani lokaci zaka ƙaraso? Awa ɗaya. Yawwa to sai ka ƙaraso. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa a YouTube ɗinmu mai suna Faruk YSM 24 TV.